ka dafan khalikina. Ban hikima fikira basira in yabi zaɓaɓɓe gwanina, wanda ya zama kundin asiranka Mukhtar Muhammadina. Kai tsira marashin iyaka da aminci ga uban halitta, ai kadari na saman mukamai wanda na baiwa rayuwata. Shani ma mafakar halitta shi na fi so har zuciyata, sa'alinsa maza da mata har ulafa'ur rashidina. Ƙara aminci mara iyaka gun masu maƙiyar rasula, ahlul baiti jinin ma'aiki san ku ƙwarai ya zan farilla. Qur'ani ya tsarkake ku don ba kwa saba wa Allah, san ku muke alin nubuwati du makiyin ku fa za ya kuna. Babu majinginar mu kamar Shak Ahmad At-Tijani, har jiyali dan umma sidi Shak Barhama Gausu zamani. Bani barin shehi na ruwa Baba Sharifi tallafe ni, dan ko ina neman ziyadar madadi zan yabi shugabana. Sidi Sharifi tukur murabbi ku na gani kofar ma'aiki, har abada kuma ban barin ku dama ku na rike tafarki. Buri na ku shigar da ni fadar nan ta ban masauki, tsani na izuwa ga Allah ku ne har izuwa nabina. Na kare dogaisuwa ta gun aka ɗagu mazingina ta, suna rike na fake da su ma dan su ne tsanantuwata. Zana wuce na shige a begen jagoran dukkan halitta, rabbu ka ban sirri na kumfa ya kuni in dinga zubo yabona. Salamu alaika majinginar mu akmalu kamilu zul kamali, salamu alaika abin yabon mu ajmal majma'u zul jamali, salamu alaika kula fucin mu almahadi kan zul jalali. Annabi burina ka amsa kai izini in ma yabona. Maka sallama ta Ahmadu Hamidu mai gidana, annabi san ka muke da gaske almuhyi ya shugabana. Ina da ɗai maka jinjina gaishe ka nake ya mai madina, samun dan sayyidi Abdullah da sayyidatuna Amina. Ya asalin dukkan halitta mai kadari fauƙal muqami, Allah bai yi ma sahaba ka fi gaban dukkan imami. Ko a ma'aika kai daban ne, kai ɗaya ne babu salami, wata mukarka a duka bayi anta imamul muttaqina. Kai ɗaya ne abdul ilahi haƙƙan ko a gurin ilahu, na ji hakan kuma na ga wannan cikin Qur'ani mu ɗau masihu. Annabi Isa ya kirayi kan shi da Abdullahi minhu, zalika Isa ibnu Maryam jalla ce mar khaliqina. Mu ɗau Zakariya suratul Maryam ya zo a cikin bayani, hafha ya Aisha mu duba gaban ayar ya ikiwani. Zikir rahmatu rabbika abdahu Allahu yana bayani, jalla ce wannan fa abdun Zakariya ne yan uwana. Amma in muka duba daha akramu khalqi uban halitta, in ya kira kai nai da abdu ko ko ilahu gwani ya furta. Ba a faɗin sunansa annabi domin shi ɗai ya gabata, wannan ce hujja ta cewa Abdullah ɗaya ne nabina. Duba in kuntum fi raibin mimma nazzalna ta baqara, a gaban ta ala abduna ne jalla ce fatu bi sura. Ba abdun ya zo a nan gun amma sarki na tabara, bai faɗi sunan shugaba ba domin girmama annabina. Zo mu ce sura ta Furqan du a cikin kadarin ma'aiki. Qala Allahu tabarakallazi nazzala al-furqan sarki ala
duba nan fa ma ga abdun amma babu suna. Zo mu ce sura ta najmu mu ɗauki fa'auha sai mu duba. Na abdin yake ma auha dukan annabi ba da wai ba. Nan ma ga abdun cikin ayar kuma sunan bai fito ba. Abdullahi ɗaya ne hakiki shine Ahmadu mulhamina. Duba alai sallah bi kafin me yazo gaba abu da ne. Nan ma ga abdun hakiki ba suna domin mu gane. In ba shi ba waninsa in ya furta kan ko a mursalai ne. Ko a cikin duka annabawa sai Allah ya furta suna. Tashi mu je sura ta Isra'i a cikin ta akwai bayani. In muka dau aya ta farko za mu gane tana ta nuni kan girman darajar ma'aiki mi nazari kuma sha bayani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan khalidina. Ayar farko ke bayani kan tafiyar da aka yi da mahi. Isra'in da aka yi da shi ma har da iraji gun ilahi. Ita ma ga abdin cikinta amma ba sunan mujahi. An ɓoye sunansa Allah ya yi masa alkunya nabina. Zo mu ce sura ta kafi surar 'yan kogo mu ɗauko. Ayar farko mu karanta don ita ma ta zo da saƙo. Alhamdulillahi allazi anzala ga godiya a farko. Abdul kitaba mu duba ga abdin ya zo nabina. Ga amsal da yawa akan cewa Abdullahi al-haqiqi shi ɗaya ne tilo a duk halitta dan ya fi su sarki. Duk wani Abdullah majazi ne in ga Ahmad ma'aiki. Shi ɗaya ne Abdul ilahi haqiqi saidul alamina. Kundum ka tattare dukkan sirrin Allahu kafi. Ba a ja maka in ka furta mai karfin sauti na zifi. Ko ta ina Allah yana kishin ka Rasulullah sharifi. Ya bari a taba ka samsam da an taba ka fushi ya nuna. Duba Abu Lahabi jini ne ammi ne a gurin ma'aiki. Da hakan da ya annabi can auta aka mai masauki. Take anan Allah ya tsine mai domin ɗaukar mataki. Har mabiyansa ka kabu gaba ɗai su ma auta za su zauna. Ba jayayya ba a wasa a gaban annabi mazu mazu. Naji ilahu yana faɗa wa sahabban annabi ma hafuzu. Kar da su dinga sakin bayani ba kaidi ko daga lafzu. Tausasa murya gun kalami in sun zo a gaban nabina. In ko suna yaya ta murya a gaba nai za su yi laifi. Dukkan aikin su gaba ɗai zai lallace babu kaifi. Sai dai Abubakar da Umar sa'iru ashabin nazifi. Ayar nan kansu take nuni jama'a mu kula mu auna. Wahayi makurar rusala kai aka baiwa duka saƙo. Littafan duk mursalina su aka cure an ka ɗauko. Aka miƙa maka dan buwaya kai ne karshe ga ka farko. Kai ne saidul awwalina kai ne saidul akhirina. Kuma kai ne farkon halitta sannan kuma farkon nubuwa. Kai Allah ya haɗa wa mulki dukkanin ni'ima da baiwa. Kai ka nade madadin halitta domin kai ke baiwa kowa. Wanda isa mu kai ka bashi kai ke bayarwa nabina. Kaka ɗaiɗai zullu mukami shakadari na saman buwaya. Allelan Allah ma'aiki mai matsayin da ya zarce gaya. Baka sano baka musalto khairul khalqi ya nabiya. Allah shi ɗaya ne ya san ka hakika Ahmad shugabana.
ma girma an tafardo. Mai haske hasken ka ya wuce haske haske Mahamudu. Mai kadari kadarin ka ne na saman dukkan kadari mumiddu. Mai daraja darajar ka ce darajar dukkan daraja nabina. Mafi karamcin duk aka wani majingina ta. Akramu kalki mafi wadatar zuciya dukkanin halitta. Azamu kalki mafi cika da isa Allah ya yi maka gata. Jalla gwani ya yi ma nagarta a suka faukar alamina. Ka cika cib ko a komai Allah bai maka kishiya ba. San tsagoran kyawo a zaki ba na biyun ka cika da haiba. Mai hasken fuska munirul wajhi mabudin duka gaiba. Sallallahu alaika annabi kuzbi yadi ya shugabana. Ajmalu akmalu ka kadaita mai hasken fata da laushi. Tataccen haske ilahu ya keɓe du ya zuba jikin shi. Shi ɗai ya naɗe duka kamshi shi ke kamsa sama su kamshi. Naji idan ma yayi gumi kamshi ke tashi shugabana. Miftahul khairat mahi mai shafe dukkan jalala. Kuma kai ne badrul buduri ajmalu karshen duk jamala. Kuma kai ne shamsun nubuwatu akmalu ka tare kamala. Majma'u jami'u kulli khairi yarda da ni in ma yabona. Kauna daidai kan kujerar mulkin kaunu abul jalali. Mai mulkin kowa da komai kai ne dai kowanne hali. Ka isa ka cika kabuwa ya kawo ta isa har da khalili. Anta habibullah ma'aiki anta rasulul alamina. Tammat nan ne zana huta ya Mahamudu ka tallafe ni. Amshi yaban nan dan batuna ummu shurafa karfafa ni. Sake da dan sirrin yaban ka san ka rasuli ya nan nashe ni. Alfarmar jikan ka sai da tukurni ne zakir hasuna. Mix by Dangalara Record.